baby me yake kana ne kwana biyu in na kira ki ba ki dagawa. Wata ne ina kika sata ne? Kin ga irin rikicin da nace kin ji yadda zuciya ta na kasa nutsuwa ko abinci ba na iya ci. Na shiga damuwa bacci ma fa ba na iya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Lafiya? Baby anti wani abin ne ya faru. Me ya faru? Wallahi wajen budurwa ta ne na ji aka kasa ni. Ka ji kato. Wallahi wani ne dan bayan layi wai ya kasa shi. Baby kuma wannan kan da yake shi fara soyayya. Kai ni zaka ce wai na fara soyayya? Da me yake ce kai wannan ne ka ganni fa duka ka ganni fa. Da me ka bi ni dai? Kai ni kake ga ka ni san ka ne? Kai wallahi ba dan sauran anti bane ba wallahi na sa an burar da kai. Allah kuwa. Kai ni kake faɗa haka? Ba dole wannan ba Kama haka ba ce yau. Yanzu ya za a yi to? to an ce yanzu yake gani za a To kike zai ina ne? a bayan layin mu Bayan yake layi yake wai kasa shi. A akwai matsala babba. gaskiya akwai matsala bibi kuma an samu da ni soyayya kawai idan an gaba ni da kuɗi in an gaba ka da kuɗi daman ko me za a iya ma a garin duniyar nan ko ba haka ba ai ku din ne kuna da matsala